Ana faɗa da yayi dan kwambo. Ka kiyaye ni wallahi. Alƙur'an sai an bare da kai. Yauwa gaba da shi yayi dan kwambo, gama da shi yayi. Ragargaje ka a gidan nan. Ai haka kumburin buredi. Kai ku raba su. Me haka? Sai ka kashe shi kar ka sake mana irin wannan. Bosho an raba su. Haba. Ya za ka yi haka? Ai da sai ka bari. Ya mutu gishi ya kashe shi. Dama yayi dan kwambo baka kai tantiri baka tsari yin faɗa. To ne kashe-kashen da nai ba ma gidan yarin nan fa ya kamata a kawo ne fa. Na ya kamata a kai ka. A kai ni kiri-kiri kawai a jefa. Ka ji ka Bosho. Wa'annan a gidan nan da ya tsaya na idi a irin wa'annan irin da a kare su tas a gidan nan ya'yan iska. To da ina kai kashe-kashen naka. A Legas ba iyaka. A Sokoto ba iyaka. A nan Zaria Fulai Oba ba iyaka. Ba ma wannan ba, duk akan me yasa aka yi ma wannan duka. Kan dunkule 10 sai narkata ake yi ana ta buga min muƙamiki amma daga shi kuma wanda ya magana. Gobe za ka koma ku faɗan kenan. Dalla gafara ma ku kashi yadda naje zan sake tare shi faɗa ne.